a mana wa kowa da kowa fatan alkhairi masoyan mu na ko ina a faɗin duniya. Wato an dan umarce ni ne dan yi wata sanarwa ta 'yan sakani. Yau Laraba ya kamata a ce an saka muku din a duniya episode 1. So sai aka dan samu wani dan tsaiko, amma idan Allah ya amince gobe Alhamis za a sako muku shi. Saboda haka muna godiya a kowane lokaci, kuma wani alfahari da masoyin mu a ko ina suke. Da Rabbana ba walama. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka shirya akan cewa za mu saki fim din a duniya ranar Laraba. To mun samu wani karamin tsaiko na matsaloli da muka samu a jiya. Allah ya yi bai fita ba, amma insha Allah yau da misalin karfe 8 na dare za ku samu shirin fim din a duniya a yau Alhamis. Muna mai bawa kowa da kowa haƙuri, ku kasance ni ne naku producer fim din a duniya Tijjani Abdullahi Asasi. Mun gode a saurare mu yau da misalin karfe 8 na dare a Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Mun gode.